za mu rusa tsarin da ya maishe da mu baya. Maulidi ya zo, tsarin da ya maishe da mu, to mu rinka yi muna tafawa, katsinawa a ringa ɗan tafawa. Maulana Zakzaki ya dawowa, Buhari ya kashe shi an rayawa, har Buhari ya kashe shi aka rayawa. Shi ga tenuwarsa ta ƙarewa, ga tunubun Buhari an ɗorawa, ga al'ummar ƙasar tana kokawa. Yau babu babba ba yaro ko agumi yayi ko haka ne. A maulidi ya zo, tsarin da ya mai to aina maza baradan Allah, a mujahidai na manzan Allah, kuma taimakawa bayin Allah. Tinubun Buhari na gasa kowa babu ina yi ko lokaci ya yi, tsarin da ya mai ya zama wajibi a kan mu abokai, mu kifar da 'yan siyasa sarakai, idan masu jiniya da dawakai, su ba su tausayi sai satar dukiyar bayi ko a maulidi ya zo, tsarin da ya mai a baya waɗansu sun yi ihu ɗoɗar, baya waɗansu naji sun ce ɗoɗar, yanzu gashi an shiga ɗarɗar, na ga yanzu gashi kun shiga ɗarɗar. Mu bi Zakzaki mu kwato 'yancinmu lokaci ya yi, haka ne. A maulidi ya zo, tsarin da ya mai kun ga Nijeriya ana zalunci, kuma ba a yin shirin adalci, an jefa 'yan arewa a kunci, kun ga mu dunkule mu kwato 'yancin lokaci ya yi. To sai da ai haƙuri wannan hidima.